An yi kira ga iyaye da matasa mata da su fifita kamun kai da kyautata mu'amala da jama'a ta la'akari da matsayinsu na uwa mai tarbiyya kuma ginshiƙan ci gaban kowace al'umma. Fitacciyar malamar addinin Musulunci Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ce ta yi wannan kiran yayin wani taro da aka shirya don wayar da kan mata da koya musu hanyoyin fara sana'o'i don dogaro da kai. Taron mai taken Sisters Week wanda ƙungiyar wayar da kan matasa ta addinin Musulunci Islamic Youth Awareness Forum a Turanci ta shirya na tsawon kwanaki biyu ya gudana ne a ɗakin taro na Abdullahi Mahdi da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria. Sai ki ga mace da mutuncinta da kimarta ta aure da darajarta a matsayinta na uwa amma ta fiye a social media. Ita ce yin wancan surutu, ita ce yin wannan ado da kwalliya, ita ce yin can, ita ce can, ita ce kunzanar cikin maza wajen da sunan inganta sana'a. Malama Zainab ta ƙara da yin kira ga mata da su daina bin salon rayuwar kafafen sada zumunta da sunan neman abin masarufi. Tun da farko shugabar ƙungiyar Amira Wasila Sada ta bayyana cewa manufar taron ita ce a fargar da tunanin mata don su horar da kansu cikin da'awa, mu'amala da fasahar kasuwanci domin su zama masu dogaro da kai tare da tallafawa iyalansu kai tsaye. Kuma burin mata shine wayar ma mata kai daga abin da ya shafi da nuna aure, zaman su kiwon aure, tarbiyyar yara da kuma yadda mata za su samu hanyoyin da za su dogara da kansu. A nasa jawabin Farfesa Suleiman Abdullahi Karwai wanda Malam Ismail Aminu Danja ya wakilta ya shawarci mahalarta taron da su fara koyo da fahimtar yadda ake gudanar da kasuwanci kafin tsunduma harkokin kasuwancin. Ko kun fara kasuwancin za ta rushe, amma kuka yi ilimin kasuwanci za ta tashi. A nan za ku san hanyoyi da dabaru da ake bi ko da ba ka da kuɗi za ka yi kasuwanci kuma ka samu. Ita ma da take jawabi Dr. Binta Muhammad, shugabar tsangayar kimiyyar sinadarai da jami'ar horas da malamai da ke nan Zaria, ta zaburar da mahalarta taron akan inganta sana'o'insu ta inda za su bambanta kansu da sauran al'umma. Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana ra'ayinsu kan yadda horon ya amfane su. Yanda ya kamata na mace ta samu sana'ar da za ta iya supporting kanta, ta supporting mijinta, ta yi amfani da shi sai supporting family ɗinta gaba ɗaya. Yana daga cikin makasudin sa yadda za a koya wa mata sana'a kamar yadda ya gudana a yau, su dogara da kawunansu, da kuma yadda za a koya wa mata da za su kare mutuncin kansu. Ina jawo hankalin mata su san cewa da wanda suke zaune. A'a yau ƙawa ta soka ta soka ta soka. To gaskiya wannan son ki bi a hankali. Gaskiya sun jajirce kuma sun yi abin da addini yake so. Ina yaba musu, ina roƙon Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Ja'afar Muhammad,